Rijiyar Zam-Zam da ake kira da Bi'ru Zam-Zam a Larabci, rijiya ce da ke da tazarar mita 20 daga ɗakin Ka'aba, wuri mafi kadari a duniyar musulmi. Wani abin al'ajabi a nan shine zurfin wannan rijiya da bata kafewa bai wuce mita 31 ba. Tarihin musulunci ya nuna cewar wannan rijiya ta samu shekaru aru-aru da suka gabata. Tarihinsa dalilin samuwarsa shine lokacin da Hajara ta rasa abincin da za ta ba wa ɗanta, nonanta ya kafe ba ruwa, ta zo tana neman ina za ta samu ruwa, ta hau Safa da Marwa a hasso 7 shine tarihin Safa da Marwa. So lokacin da ta dawo gurin da ta ajiye ɗanta, wurin da yake kuka yana motsa kafarsa yana shishura kafarsa, sai ga ruwa ya bubbugo, sai tana cewa ruwan yi garau shine zam da yarenta. Ruwan Zam-Zam dai ba su da wani launi ko kamshi, to sai dai suna da wani ɗanɗano na musamman da ke da darajar lamba 7.9 zuwa lamba 8 a ma'aunin pH. Ana dai harbo ruwan na Zam-Zam ne ta amfani da wasu bututu na musamman da babban tsarin fasaha ta zamani don kare su daga gurbata. Ana kai ruwan na Zam-Zam dai zuwa masallatai biyu masu alfarma da ke Makka da Madina ta amfani da tsaftataccen makama kan kuloli, yayin da aka yi cibiyoyin shan ruwan a sassa daban-daban na ciki da wajen masallatan. Kimanin kofukan shaka jefar miliyan 2 dai ne ake rabawa a waɗannan cibiyoyi na shan ruwan Zam-Zam a kowace rana, yayin da ake gudanar da aikin tsaftace wuraren zuba ruwan akai-akai don kare tsafta da ingancin su. Haka ma an yi tanadin salkunan raba ruwan waɗanda ake goyawa a baya don shayar da ruwan ga mahajjata, musamman a wuraren da ke da cunkoso. Wannan dai ƙari ne ga raba ruwan na Zam-Zam da akan yi a cikin goruna ga baƙin na Allah. Ana safarar waɗannan ruwa masu alfarma zuwa masallacin manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam da ke Madina ta amfani da wasu tankuna na musamman. A ƙarara ruwan Zam-Zam na sahun gaba cikin muhimman ababen da suka fi jan hankalin miliyoyin mahajjata da ke ziyartar masallacin Ka'aba a Makka da masallacin manzon Rahama da ke Madina a koda yaushe, kasancewar suna mai da hankali wajen riƙa shan waɗannan ruwa masu kadari akai-akai, cike da shauƙi da gasgata alfarmar da suke da ita. Da Allah koyaushe abin da muke sha kenan insha Allah a can harami. Tun da muka zo garin da na samu ruwan Zam-Zam ba na shan ordinary water sai ruwan Zam-Zam, saboda yana magani iri-iri don cututtukan ma da ke damuna. Alhamdulillah tun da na fara shan ruwan Zam-Zam na gode ma Allah sun mai sauki. Nasosan musulunci dai sun tabbatar da irin tasirin da ruwan Zam-Zam ke da shi ga samun waraka da kuma biyan bukatu. Allah ya faɗi mahimmancin ruwan Zam-Zam, ya ce ma'u zamzama lima shuribala. Ruwan Zam-Zam yana aiki akan duk abin da aka sha domin sa. Don haka idan mutum ya sha Zam-Zam domin neman magani, Allah zai sa wannan ya zama magani gare shi. In ya neman ilimi ma ko fahimta, in ka sha da niyyar wannan, Allah zai sa ya yi amfani. Adadin ruwan Zam-Zam da ake samarwa a masallacin Ka'aba a kulliyomin dai ya kai lita 700,000, yayin da wannan adadi kan kai lita miliyan 2 a lokacin aikin hajji. Waɗannan ruwa 'yan baiwa dai ko shakka babu sun ciri tuta a sahun muhimman ababe da alhazai kan yi wa 'yan uwa da abokan arziki tsaraba da su bayan kammala aikin hajji. To sai dai hukumar aikin hajji ta Najeriya ta gargaɗi alhazan Najeriya da su guji ɗaukar ruwan Zam-Zam cikin kayayyakinsu, kasancewar an yi tanadi na musamman na baiwa kowane alhaji lita 5 ta waɗannan ruwa masu matuƙar muhimmanci da zarar sun isa gida. Daga Makkatul Mukarrama, Jamilu Ibrahim, labarai NT.